تذكرت والذكرام وتغيير البايا ليالي شماء العين في الغدرة ويا يهاجرني في تيانو سلمي قلال نفسي وكل ممالك الله إله خير الناس خير من وتيسر وخير نزار خير خير وخالك الله
سريت بروحي أقذف الجسم أحمد فتام اللقاء بين زيني هنالك. محمد محمود سماء رسولنا وهات له نفسي وكل ممالك. برر ما سريت بروحي أكتف الجسم أحمد فتام اللقاء بين زيني هنالك. هناك تلا شرق بالجسم فاتجا صفا لي وقتي في عبادة خالوك. سلم محمد رسول الله عليه السلام. الله معاني أبي العباس أفنى المعاني وأفنى معاني شوقه زل معاني. معاني أبي العباس أفنى المعاني وأفنى معاني شوقه زل معاني. أبى الشوق إلا أن يكون ملازمي وتنب حتى صرت سكرانا ساهيا. أبى الشوق إلا أن يكون ملازمي وتنب حتى صرت سكرانا ساهيا. وقد جزت بحر الغيب من بحر سره ولم أكوان إلا ولا متوانيا. إلى أن رعيت القطب أحمد أحمدا وقصر وجود الكون شيدا بانيا. علمت بأن الله أولاه غتة تزبزب عنها العارفون توانيا. علمت بأن الله أولاه غتة تزبزب عنها العارفون توانيا. علمت بأن الله أولاه غتة تسقط شعارا تفوت المعاني. وولائي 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 لو ركديم ولائي الله. وولائي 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 له القديم ولائي الله. وولائي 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 له القديم ولائي الله. وولائي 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 شيو وولائي له القديم ولائي الله. أحمد أصله محمد فتحا ثم مختار أحمد المعتاء الله. وولائي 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 له القديم ولائي الله. أحمد أصله محمد فتحا ثم مغتار أحمد المعتاء الله. وولائي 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 شيخ وولائي له القديم ولائي ألا ثم من بعدهم محمد فخر قصرت عن إدراكه العزماء الله. وولائي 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 له القديم ولائي ألا سالم أصله أبو الإيد أمري سالم أحمد لهم نعماء ألا ألا. وولائي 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 له القديم ولائي
خلفات أيضا بأحمد بن علي نجل عبد الإله نعم الولاء الله وولاي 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 له القديم ولاي ألا نجل عباس نجل عبد الجبار ثم إدريس تاب فيه سناء الله الله وولاي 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 له القديم ولاي ألا ألا ثم إدريس ثم إسحاق منهم وعلي وأحمد النجباء الله وولاي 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 له القديم ولاي ألا ألا ثم إدريس ثم إسحاق منهم وعلي وأحمد النجباء الله وولاي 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 له القديم وولاي ألا ألا أصل هذا هو الهمام المسنى نجل سبت من دون الجوزاء الله وولاي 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 له القديم وولاي ألا ألا ثم منكم محمد نجل عبد الله أمر زلقوم هم كرماء ألا ألا وولاي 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 له القديم وولاي ألا ألا حقق نسبة الهمام إليه خير خلق فيثبت الانتماء الله وولاي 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 له القديم وولاي ألا وولائي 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 له القديم ولائي ألا ألا وولائي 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 له القديم ولائي سيدنا محمد رسول الله وقال بكلاني وبالفدار قبيدا سرعة دون توان لا إله إلا الله لا إله إلا الله حسبي ببار روفي حسبي بغي وكفاني حسبي بغي وبطاعة حسبي بشيخ اتجاه لا إله إلا الله قلبي له ومرامي وقال بي كل عاني ربي فدارك بيدا سرعة دون تواني لا تسمتن الأعادي ولا توزوز جناني فاجعل فؤادك صخري ولا تصره كبا لا إله إلا الله ولا الله ولتطفي لكل شقوى ولتقضي هذا الأماني بجاه خير البرايا وجاه شيخ تجاني سيدنا محمد رسول الله ولا إله إلا الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي بذكره تطمئن القلوب وبعفوه تمحى الذنوب
وبكربه تتوالى ألطاف القيوب. والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم الحبيب المحبوب وآله وصحبه وكل عبد لله مطلوب حق قدره ومقداره العظيم. يوم مسويا الله ده منزنسا مسويا ولي الله ده خليفانسا إنا غيشي ده قوة بإسمه ووسمه وعينه إنا تشوى ده قوة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. زادكم الله مغفرة وفيدة ورحمة وتوفيقا وسترا ورعاية. بركمو دوانا لوكتشي يو جمعة وما أدراك ما يوم الجمعة. الجمعة خير يوم طلعت عليه الشمس، فيه خلق آدم، وفيه أدخل الجنة، وفيه أخرج منها، ولا تقوم الساعة إلا في يوم الجمعة. رانا الجمعة النبي عليه الصلاة والسلام يجي ita ce mafificin yini da rana ta bullo a ciki. Ranar Juma'a Allah ya halicci annabi Adamu alayhi salam, ranar Juma'a ya busa man rai, ranar Juma'a ya shigar da shi aljanna, ranar Juma'a ya aura mar saida Hawwa عليه السلام أبسا صداقين صلاتي غا أنب الرحمة. رانا جمعة أكا سكو دشيوانا دونيا، رانا جمعة أكا كرب توبانسا، رانا جمعة الله يكرب رايوسا، رانا جمعة زائبو سكهو، رانا جمعة كياما ذات سيا. To yau Juma'a 16 ga watan safarul khairi wal baraka, watan safar, watan gaskiya, watan fahimta, watan sauko war rahma. Harafi uku: sadun, fa'un, ra'un. Sidku tawajjuh ila Allah, fahmul isharati anillah, nuzul rahmatillah. Shekarun hijira 445 ala sahibi Abdul Salatu Askar Taslim, wanda ya daidai da 1 ga watan September shekara ta 2023 miladiya kenan, haihuwar Annabi Isa ala nabiyina alayhi salatu wassalam. Ga mu a cikin birnin garin Ankara a anguwan Fadama a zawiyar ɗaya daga cikin ragowar Mazanjiya, dattijan arziki Shaibatul Hamdi al-Sheikh al-Haj al-Imam al-Doktor al-Waliyu Salih Usman Nusha Rubutu حفظه الله ورعاه وأدام مرقاه وتولى أموره ظاهرا وباطنا. من هذا الدعوة مسمى شريفي جيكو كما إكي صلى الله عليه وآله وسلم دسكي زونا دمو أولنا زاوية دا إيا يمو إرن سمالا دانفا دمك وزيفا دسو إرن شيفرام يس دمك من تنسو دعوة مدى أبوكي samari masu albarka, musamman ma shi dan uwanmu Malam Diyauddin hafizahullah warahahu, wanda yana daga cikin samarin da Allah ya yi wa arzikin dadin kai.
wanda ya mu'amala da shi zai ga haka da natsuwan shi da kula da ibadan shi da soyayyen shi da hidiman shi duka wannan in ba wanda Allah ya zaba ba zai iya haka ba to mun taro a wannan zawiya ba dan wani abu ba sai dan ambaton Allah mun yi tawizi mun yi basmala mun yi hamdala mun yi istighfari mun karanta salati ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama mun yi tafadil la ilaha illallah har sai da rana ta fadi sannan muka tsaya sannan muka yi sallar magriba muka yi nafila shine yanzu muka fara zance menene zancen da zamu yi ya kamata mu san yau wace rana muke ciki ibn khuzaima da ibn hibban sun rawaici hadisi daga annabin rahma sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa la tadlu ash-shamsu wa la tagruba ala abdala min yawmil jumu'a وما من دابة إلا وهي تبزأ يوم الجمعة إلا هذين الثقلين الإنس والجن النبي عليه الصلاة والسلام يجي رانا بتتبع هودو وابا كو تفادي أو ساوانييني ديكي درجة رانا الجمعة a cikin kwanakin sati duka ba kamar ranar juma'a wato a kowane dare akwai wani abu da ubangiji yake wanda ake kiransa al-mawkibul ilahi kowane dare amma sai an kai kamar karfe 3 na dare haka al-mawkibul ilahi Allah zai ce duk mala'ikun da suke aiki su bar aiki shi zai sauko da kanshi saukowa irin nashi ba sakkuwa irin namu ba ana kiran wannan al-mawkibul ilahi hawar rangadi irin na ubangiji ba mun san sarki yana rangadi ba sarki yana hawa doki ko da fadawa da dogarai da su biyo shi ko an sale ma ana bu hawar rangadi to ubangiji yana yi amma ba irin namu ba shi kadai ya san yadda yake yin nashi amma sai karfe 3 na dare amma saboda girman ranar juma'a saboda girman ranar juma'a daga sallar isha'i zai fara ranar juma'a saboda darajar ta fa alhamis ma sai da aka yi mata suna ana kiran daren juma'a lailatul garrai ranar juma'a yawmul azhari daren juma'a ليلة الجرة رانا الجمعة يوم الأزهر دوت شكيم قوانا كين ساتي بابا كمان رانا الجمعة تانا رجع شكيم راني كوغو دا اوكو دا الله يرنس وادس كاسان الله إنيا قداما سي يرنس إيدا دوسي إنيا قداما يرنس إيدا بشيا إتاجيا إنيا قداما سي يرنس إيدا رانا إنيا قداما سي يرنس إيدا داري إنيا قداما سي يرنس إيدا da kowani irin abu in ya ga dama kai ma sai ya rantsa da kai kai ba kai ba in ya ga dama sai ya rantsa da gemun ka ba wanda zai ce da shi dan me la yusalu amma yafal kai ne ba ka da dama sai dai ka ce wallahi ko billahi ko tallahi amma ba za ka rantsa da wani abu amma shi Allah sai ya rantsa da kai in Allah ya ga dama sai ya ce ya rantsa da sharu nasuru in ya ga dama sai ya ce ya rantsa da diyauddin in Allah tabaraka taala ya ga dama sai ya rantsa da shugaban mu limamin mu Sheikh Malam Usman Nusha Rubutu sai ya ce ya rantsa da shi to a cikin rane kun da Allah ya rantsuwa da su guda uku ranar juma'a tana ciki a cikin suratul buruj bismillahir rahmanir rahim was samaa'i zatil buruj wal yawmil maw'ud wa shahidin wa mashhud manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi yace al yawmil mawudi yawmul qiyamati wa shahidi yawmul jumu'ati
والمشهود يوم عرفه ranan farko da Allah ya rantsuwa da shi shine ranan tashin alkiyama Allah ya rantsi da ranan da za a tashin alkiyama sannan Allah ya rantsuwa da ranan tsayuwan arfa ranan arfa Allah ya rantsi da ranan sannan Allah ya rantsuwa da ranan juma'a shi yasa annabi alayhi salatu wasallam yake cewa la tadlu ash-shamsu wa la tagruba ala abdala min yawmil juma'a wa ma min dabbatin إلا وهي تبزأ يوم الجمعة إلا هذين الثقلين الإنس والجن باب حلت الدباتة سورة ران الجمعة ملائكو سنة سورة الجمعة مسمى إدن العصر يأي ذا سفار سورو كوران زائي تاشن على الكيامة سوى الجمعة ران الكيامة زائيش روحاني سنة سورة ران الجمعة دبو بي أداجي سنة سورة ران الجمعة منظر الله چه متن بيوني باسا جن سورو دا متن دا الجن mutun zai iya yin sata ranar juma'a ma ba ruwan Allah kuwa yanzu din nan kai wasa ka aje pound din kai sai wani yasa aljiwin shi kawai bai damu ba abun kunya ka dauki wayan wani ko ka dauki kayan wani kawai alkiyama ta tashi ga ka gaban Allah ga kayan mutane a hannunka ya za a yi kenan a ce kayan waye wannan ka ruko sai ka ce me sai ka ce ajiya aka baka saboda kai yan uwa mu gyara zuciyar mu shi yasa Abu Daud ya rawaita hadisi daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna min abdali ayyamikum yawmul jumu'a inna min abdali ayyamikum yawmul jumu'a fa aksiru alayya min as-salati fi فإن صلاتكم معروضة علي abin da yace yace ku sani cewa yana daga mafificin ranai ku a wurin ku Allah ya bamu asabar lahadi litinin talata laraba alhamis juma'a sai annabi yace duk ciki ba kaman juma'a saboda haka ku yawaita salati gare ni ni shugaban ku sallallahu alaihi wa alihi ku yawaita min salati ku yawaita min salati ku duk mutumin da yake so ya zama wali salihi mutumin kirki bawan Allah yardaje makusanci ya yawaita salati ya ishe mu shi Ibrahim radiyallahu ta'ala wa radahu annabi amin shine shugaban mu jagoran nan namu national chief imam Sheikh Usman Nusha rubutu bai da jagoran da ya kai shi wannan kawai ya isa mutum mai shekara 100 da wani abu wanda dukan mu muke rike da cuna bargonsa shi kuma a ce ga wani shi kuma ya rike shi ai ya kamata ka daga kai ka kalli waye wancan to shi yake cewa salatan wa madhan minhu qad sirtu jailama kana mamakin matsayina kana mamakin darajana da salati da yabo da nake yi a gare shi shi ya bari na zama wata in zaka ganni sai ka daga kanka sama nayi nisa to wannan shine dalili da yasa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yace fa aksiru alayya min as-salati fi fa inna salatakum ma'rudatun alayya ku yawaita min salati ranar juma'a wato yan uwa a kullu in kai salati mala'ika ne zai karba zai zo kabarin annabi sallallahu alaihi wasallam zai ce ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam wani dan wani jikan wani daga kasar Ghana garin Accra anguwan Fadama zawiyan Sheikh Usman Nusha rubutu yayi maka salati 100 salati iri kaza salatin nari salatin tunar jina salatul ibrahimiyya salatul gaibiyya salatul fatihi kowani irin kala kai sai an ga mai sai manzo Allah ya karba to amma ranan juma'a ranan juma'a saboda ku san darajar ranan juma'a ba mala'ikan da zai sa hannu ya karban wa annabi salati shi yake karban kayan shi da kanshi shi yasa yace fa aksiru alayya min as-salati fi fa inna salatakum ma'rudatun alayya ku yawaita min salati ranan juma'a saboda salatin ku abun bijirawa ne gare ni to sannan
إمام البخاري يا رواية حديثي دع أبي هريرة الله يكرى مريدة شيوا النبي عليه الصلاة والسلام يا كورو بياني أكن فلان ران الجمعة هنا فدي درجة ران الجمعة هنا فدي سيتشي فإن في يوم الجمعة لساعة لا يصادفها عبد أو رجل مسلم وهو قائم يصلي ويسأل الله تعالى شيئا إلا أعطاه إياه. إن في يوم الجمعة لساعة كساني شوى رانا الجمعة أكوي وتعوى غدا إن جاء النبي عليه الصلاة والسلام يتي كساني شوى رانا الجمعة أكوي وتعوى غدا لا يصادفها أو ترواية لا يوافقها أو ترواية عبد مسلم أو ترواية رجل مسلم كساني شوى رانا الجمعة أكوي وتعوى باب ونباوى مسلمي ko kuma wani namiji musulmi da zai kicibis da ita an san kicibis an san karo an san gamo to babu wani mutum musulmi da zai gamu da wannan awa ta wannan yini na ranar juma'a yana sallah a cikin wannan sa'a ko yana addu'a illa a'tahu iya sai Allah ya bashi wannan abin da ya roka to da shehu tijani Allah ya kara mar yadda ya karanta wannan hadisi she yace mana kar ku yi sallah a wannan sa'a domin lokacin karfe 5 yayi ko karfe 6 ma yayi saboda ka kar ku yi nafila kar ku roki Allah wata bukata kar ku gaya wa Allah kuna bukatan gida ko kuna bukatan riga ko wando ko abinci ko gishiri ko sukari ko mata ko mota ko kudi shi wuta ne ce kar ku ga wa Allah wannan muka ce to maulana me zamu yace ku ta kiran shi kawai ku ta kiran shi sai malamai suka ji ka san malamai ba su iya ganin abu su shiru me yakon abin da baka sani baka tambaya wala taqafu ma laysa laka bi ilmun inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula ba ruwan su sai suka yi cha wayya shehu tijani zai fadi wannan butu bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yuwafiquha rajulun muslimun aw la yusadifuha abdun muslimun wa huwa qa'imun yusalli wa yas'alu Allah ta'ala shay'an an ce ai sallah an ce ai addu'a kai ka hana almajiran ka su yi addu'a sun zo sun taru a masallaci suna ta la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah wai saku sai shehu tijani radiyallahu ta'ala anhu warḍahu annabi amin sai yace Allah ne ya samu Allah wanda ya aika manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya samu in ba ku sani ba Allah halittar shi kala biyu ne akwai ammawa akwai hassawa akwai yan wuta akwai yan aljanna akwai mutanen kirki akwai mutanen banza akwai farari akwai bakake akwai kyawawa akwai munana saboda haka Allah tabaaraka wa ta'ala ya aika ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya isar da sako ya ce ya gaya wa kowa da kowa ranar juma'a akwai awa guda wanda ya sallah ciki ko ya roki Allah bukata Allah zai biya mu kuma sai Allah ya kira mu sai ya ce kar ku nemi bukata ku kira ni kawai سيدنا محمد رسول الله عليه السلام الله تو سي malamai suka ce shehu tijani mu muna so ka ga mana nasi a ina ka gani cewa ku taru ranar juma'a a cikin sa'ar da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai sallah ko ai addu'a a nemi biyan bukata
kai aina ka samu ku yi zikiri sai shoti jana radiyallahu anhu yace a cikin hadisul qudusi suka ce muna jin ka yace Allah tabaraka wa taala ya ce man shagalahu zikri an mas'alati a'taituhu abdala ma'u lis-sa'ilin duk mutumin da ambato na ya shagaltar da shi daga barin roko na bukata ni ubangiji nayi alkawari zan bashi sama da abinda zan ba masu bukata masu roko na ka gani mu yanzu ba mun taro anan zawiya ba anan fadama anan zawiyan shehu mushe malam usman nusha rubutu ko to wannan zikirin da muke ta la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Allah ya ce ni zan ba ku fiye da abinda zan ba wanda ya roke ni kudi ko gida ko mota ko mata ko abinci ko sukari ko gishiri haka bai fi ba shi yasa ake so ka samu jagora nagari mun gode wa Allah da Allah ya bamu jagora nagari sannan an tambaye ma aiki sallallahu alaihi wasallam aka ce ya rasulullahi ka ce ranan juma'a za ta tashin aljama'a yace kwarai haka ne to ka ce akwai wata sa'a wanda a cikin ta ne za a yi tashin alkiyama din ka ga ya mana wace sa'a ce sai manzo Allah ya shiru aka sake tambayen shi ya shiru na uku sai ya ce zan ga ya muku amma in na ga ya muku kar ku sake tambaya na ka san mutanen gari da yawa ba suna cewa manzo Allah bai san gaibi ba ko wai bai san kaza bai san kaza ba ko yanzu ya kai san cewa ranan juma'a za ta tashi alkiyama wai hujja mala'ika jibril ya tambaye shi mata sa'a ko akhbirni an sa'a qala mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il wai shikenan bai sani ba shikenan wannan ya zama ya nuna bai sani ba to da aka tambaya annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce mana ka gaya mana sahabbai suka ce ka gaya mana wace sa'a ce sai ce faltamisuha akhira sa'atin ba'dal asr faltamisuha akhira sa'atin ba'dal asr faltamisuha akhira sa'atin ba'dal asr idan kuna neman ku san wani awa ne awan karshe wanda za a yi tashin alkiyama ciki ku nema sa'a karshe ranar juma'a bayan sallar asr shine daidai time din da muke zikirin juma'a saboda ka tijanawa albishirinku za a yi tashin alkiyama kuna la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah shi yasa tijaniya dariqa ce mai kyau wani in an ce dariqa sai ya damu wai menene hanya hanya ya kasu uku ne asiradu wasabil wan nahju hanya tafarki gwadabi hanya tafarki gwadabi akwai hanya a ƙasa samban akwai hanya a ruwa samban akwai hanya a sama samban hanya a ƙasa an san sunanta dariqul islam sunan hanya a ƙasa dariqul islam sunan hanya a ruwa dariqul iman sunan hanya a sama dariqul ihsan kowa ya sani cewa idan mutun zai kama hanya me shi yana samun abin hawa ya hau ko to akwai abin hawa a ƙasa akwai abin hawa a ruwa akwai abin hawa a sama menene abin hawa a ƙasa idan an kama dariqul islam to a samu sayyaratu shari'ati mota shari'a shari'a mota ce da ake hawa zuwa musulunci shari'a mota ce da ake tafiya a ƙasa domin shiga musulunci wa dariqatu safinatun ila al-iman ita dariqa jirgin ruwa ce wanda za ta sada kai zuwa hanyar imani saboda kai ka jance
shari'a ana nufin mota in ka ji an ce dariqa ana nufin jirgin ruwa sai hanya a sama menene sunan hanya a sama dariqul ihsan menene abin hawa din shine alhaqiqatu hanya a ƙasa sunan abin hawa ash-shari'atu hanya a ruwa sunan abin hawa ad-dariqatu hanya a sama sunan abin hawa alhaqiqatu shin in tambaye ku direban da yake tuka mota shike tuka jirgin ruwa shikenan kawai in kun zo bakin ruwa shikenan sai ku kira wanda ya iya mota kawai ku ce ah wane zo ka tuka mu direban jirgin ruwa shike tuka jirgin sama suna da suna ko sunan direbobin motar shari'a al-ulama'u sunan direbobin jirgin ruwan dariqa al-hukama'u sunan direbobin jirgin saman haqiqa al-kubara'u al-ulama'u wal-hukama'u wal-kubara'u in ka duba hadisi zaka ji annabi alaihi salatu wassalam yana gawa abi juhaifa yana cewa ya aba juhaifa salil ulama وجالس الحكماء واصحاب الكبرى يا كاي ابا جحيفه ني ني نزو دا اديني دغا الله ني ني يا كاماتا اني بيانين ياندا اديني ياكي ياتشي بارين غيا ماكا مالامي ا cikin wannan addinin nawa sun kasu uku ne addinin Allah sun kasu uku akwai al-ulama akwai al-hukama akwai al-kubara su al-ulama sune malaman sharia idan kana da tambaya ka je ka tambaye su amma kar ka dinga yin sha'awar sai ka zauna da su ba ka ba za su koya ma kwadayin duniya da zagin mutane da kiyayya da gaba in suna kin wani sai su sa kai maka kishi idan ka zo wurin su za ka yi tambaya kai ka tsuguna ka tambaye su su baka amsa ka tafi amma in ka zauna za ka rena su in suna karatu za ka yi sha'awan su in sun gama karatu sun zauna suna fira in ka gan su ka ce ba su bane in duniya ne tantirai kawai banda labarin duniya labarin kudi labarin yan siyasa labarin kowane irin zance su ayi aure da gulma da kazafi da sharri duk za su yi saboda karatu baya hana mugun aiki zikiri ne yake hanawa karatu baya hana mugun aiki wani lokaci ma karatun sai ya ƙara amma zikiri zikiri yafi sallah hana mugun aiki inna salata tanha anil fashai wal munkar wala zikrullahi akbar inja Allah ku sani cewa sallah tana hana miyagun ayyuka da alfasha abin ki amma wallahi zikiri yafi ta inja Allah to sai ya ce to su malamai ka tambaye su ka tafi su kuma hukama malaman dariqa su karka tambaye su ka dinga zuwa inda suke kai ka dinga zama da su in ka ce zaka tambaye su ka rena su domin ilimin su ba zai burge ka ba ba su da ilimin da kai kake su amma sun iya aiki wancan sun iya karatu ba su iya aiki ba wannan kuma ba su iya karatu ba sun iya aiki ka je ka zauna da su zaka ga suna yawan zikiri zaka ga suna yawan salati zaka ga suna yawan karatun qur'ani zaka ga suna yawan tafakkuri zaka ga suna tausayin marayu zaka ga suna yawan sadaka in sun bude baki za su yi magana alheri suke fadi ba sa zagin kowa to ka je ka zauna da su wadannan man jalasa janasa na uku sune al-kubara malaman haqiqa su karka tambaye su karka zauna da su su ka so su kawai ka basu domin zama da su hadari ne tambaye su ma hadari ne kaga dai yadda aka yi da annabi Musa alaihi salam da sayyidina Khidr hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushida me yace masa innaka lan tastadi'a ma'i sabra wa kayfa tasbiru ala ma lam tuhid bihi kubra qala satajiduni insha Allah sabiran wala a'asilaka amra قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء
حتى أحدث لك منه ذكرى فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا نمرا قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا قال لا تواجزني بما نسيت ولا ترهقني من أمري أسرا فانطلقا حتى إذا لك يا غلاما فقاتلا قال أقتلت نفسا زاكية بغير نفس كاي مالا لقد جئت شيئا نكرا قال ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تساهبني قد بلغت من لدني عذرا فاندلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يبيفوهما ووجدا فيها جدارا يريد أن ينقب فأقامه قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا قال هذا فراق بيني وبينك كاغاني هو saboda haka su wanda suka kai wannan wurin su ba tambaye su ka dinga son su kawai zaka ga su ma ba su san yawan magana charbi kullun duk wani rigima zaka ga ba sa san sa baki saboda irin su idan rigima ya tashi maganar ilimi in suka sa baki rigima zai ƙara faruwa kuma me ko rigima ya warware kuma sai ya ƙaru saboda abin da za su faɗa baya daidai da mutanen da suke sauraron magana wanda yayi zikiri yayi zikiri yayi zikiri ya fita daga alamul mulk ya shiga alamul malakut karatun da zai ba irin na alamul mulki ba abin da yake gani bai daidai da abin da wanda suke nan suke gani saboda yayi zikiri yayi zikiri yayi lazimi yayi wazifa yayi zikiri wannan duka nafila ne shi kuma Allah tabaaraka ta'ala ya ce la yazalu abdi kuma zala abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu fa iza ahbabtuhu kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi wa basarahu allazi yubsiru bihi wa yadahu allati yabdishu biha wa rijluhu allati yamshi biha wala in sa'alani la'udiyannahu wa la in ista'azani la'uizannahu saboda haka mugani addinin yadda ka san makaranta ne akwai primary school akwai secondary akwai university shari'a primary dariqa secondary haqiqa university jami'a to idan muka lura da wannan za mu gane cewa ashe ba kowane abu bane zaka iya sa baki ciki وما منا إلا له مقام معلوم كوا يا سمزيش تشيني أن النبي يقول فلتمسوها آخر ساعة بعد العصر كنيمي ونن ساعة أكرشن ساعة كنيمي ونن أوا أكرشن ساعة ران الجمعة بعد العصر كما يوم من صلى الله عليه وسلم يا فدي بمبنشن رايي دمتشي mu muna dauka cewa mutumin da ya mutu aka sashi a kabari aka bisa shi shine matacce ko annabi ya ce a akwai mutane a kabari da yawa suna yawo akwai mutane da yawa a cikin duniya sun mutu kaji fa wasu mutane sun mutu an bisa su a kabari amma suna yawo akan kasa wasu mutane suna tafiya a cikin duniya suna amma an binne su ya kace ya abun yake sai ya ce masalul hayy wal mayit masalul ladhi yazkuru rabbahu wal ladhi la yazkuru rabbahu masalul hayy wal mayit masalul ladhi yazkuru rabbahu kwatankwacin mutumin da yake ambaton ubangijinsa wal ladhi la yazkuru rabbahu da mutumin da baya ambaton ubangijinsa masalul hayy wal mayit kaman misalin me rai ne da matacce wato me zikiri rayayye ne wanda baya zikiri matacce ne kuma manyan bayin Allah sun ce azzikru unwanul wilayati azzikru manshurul wilayati zikiri shine logo na wilaya zikiri shine alama shine tambari shine tuta ta walittaka in kana zikiri an baka tutar wilaya sannan al-imamu hasan al-basri
ينأتي ذكر الله خير لا شك فيه يذهب بالذنب ولا ذنب فيه أنبتن الله الخير ني باب شر تشكي ينأتي في هذا زنبي كما شيء باب زنبي أشكي دو إند زنبي يك ناكي ذكري ذكري زي وينكي زنبي دين أما شيء زنبي بيسير زو يشجع تكين ذكري با sannan wani wali daga cikin waliyan Allah kamar yadda Sheikh Mushi Ibrahim Kaula radiyallahu anhu ya kawo a cikin Kashful Albas yace wani daga cikin bayin Allah ya ce zikrullahi shifaun la yadurru ma'ahu da'un wa zikrun nasi da'un la yanfa'u ma'ahu dawa wai ambatan Allah ambatan Allah sinadarin magani ne waraka ne ambatan Allah la ilaha illallah magani ne ciwo baya cutar da meyi duk cutarka in kana zikiri ka warke yace amma ambatan mutane ciwo ne in kana yawan maganan mutane ko ka sha magani baka warkewa idan kana ambatan Allah ko kana da ciwo ciwon ba zai cuce ka ba ka warke in kana ambatan mutane ko ka sha magani ba za ka warke ba to wanne kamata mu yi mu ambaci Allah saboda ka yan uwa mu yawaita zikiri mu yawaita zikiri mu yawaita zikiri mu yawaita zikiri wannan zikirin juma'a nan da muke da shi muke yi asalin shi daga qur'ani yake in kana so ka gani ka duba suratul jumu'at aya ta 9 zuwa ta 11 ubangiji tabaaraka wa ta'ala yana cewa بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون وإذا رأوا تجارة أو لهوان إن فضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من الله ومن التجارة والله خير الرازقين أنا وانا آيو إنن قد أكون ككال لسو دكيو ذاكا قين داكا تشرو ذكر جمع نفركو أن أمبچ سلا ذكري كاسان سلا ذكريني ذكري ما ذكريني قرآني ما ذكريني أنب ما ذكريني صلى الله عليه وسلم سونان سو قد salla qur'ani la ilaha illallah muhammadur rasulullah wannan duka zikiri ne kowani guda karike wurin allah zai kai ka yasa allah kan shiwaye na cewa wai waqad jaa fi dhikril hakimi sana'u min allah natluhu ila yawmi yunbahu min al harfi والتبديل سان إلهنا كتابا له والهود من ذاك مسخ وقد أعجز اللسن المساكع نزمه فلم يهك شبه الذكر يوم المؤرخ تو سي الله تبارك وتعالى يتشي يا كودا لو كي إيماني إذا كو كجا أن كرا صلى ران الجمعة تو كبر كاسوا كبر شاغو كبر أوفيس كبر غونا كبر كيو كبر جدا كتهو ku amsa kiran Allah ya ayu allazina amanu stajibu lillahi wa lirrasul idza da'akum lima yuhyikum ku bar aiki ku zo ku amsa kiran Allah zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun sai yace to fa idza qudiyatis salatu in aka idar da sallar juma'a fantashiru fil ardi kuwa zo a cikin kasar Allah kowa ya koma inda yake wanda yake da office ya koma office wanda yake da shago a kasuwa ya koma kasuwa wanda yake noma ya koma gona wanda yake kiwo ya tafi wurin kiwo wanda yake da daura aure ya je wurin daura aure wanda yake da gawa ya je ayi janaiza wanda yake da mara lafiya ya je ya gaishe shi wanda yake da wata ziyara ya je yayi ziyara shine fas'au ila shine wabtagu min fadlillahi wabtagu min fadlillahi ko nema daga fadalan Allah fabtagu indallahi rizqa wa abuduhu washkuru la ilayhi turja'un in aka sako juma'a to ana so ka je kai hidimanka kuma ka je ka nemi abinci ka nemi kudi ka nemi sai Allah ya ce to bayan nan idan la'asar tai
فاذكروا الله كثيرا كو امبتي الله ديوا كاغا با اياكا كينن شيسا با ما كيرغاوا كما يندا مكي كيرغا لازمي دا وظيفه شي ذكرن جمعه با ما كيرغاش سوده تشواي فاذا قضيت الصلاه فانتشروا في الارض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون كو امبتي الله ديوا سوده كا wannan ذكرن جمعه manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya fara yin shi shine ya fara yin shi lokacin da ya karbe shi daga Allah sannan wanda ya fara koyawa diyarsa ce sayyidatu nisa'il alamin fatimatu al-batul bintu sayyidul wujud sallallahu alaihi wasallam sai da fatima ita ta fara yin zikirin juma'a bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun kafin ta yi aure annabi ya bata sallallahu alaihi wasallam ko bayan ta yi aure sayyidina ali ya ga tana yi ranan juma'a bayan la'asar za ta shafa turare sai ta zo ta dauko kwallon dabino sai ta zauna ta dinga la ilaha illallah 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 shi sayyidina ali ya ce sai da wannan abin da kike yana da kyau mu ma ki bamu shi ta ce ni ma ba ra'ayi na nake ba baba na ya bani kai ma je kai baka kaji farkon dari kake shi sayyidina ali ya tafi wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya same shi kadai yace ya rasulullah dullani ala aqrabi duki ila allah wa ashala ala ibadillah ya ma'aikin allah sallallahu alaihi wasallam ka shiryar da ni bisa hanya wanda take shortcut mafi kusancin hanya zuwa ga allah mafi sauki mafi sauri kaga anan me kamata annabi yace ya kamata annabi yace haba aliyu me zan baka bayan sallah bayan azumi bayan zakka bayan haji eh ko ba kai kamata yace ba kamar yanda mutane suke fadi yanzu wai menene bayan waye ce ai wannan kaga ya kamata annabi yace masa haba ali me zan baka kuma ai na riga na kawo musulunci ya isa ko sai annabi yace masa ya aliyu alayka bi mulazamati zikri fil khalawat wal jalawat ya kai aliyu idan kana son aqrabi durki ila allah wa asali ala ibadillah ka kama zikri da safa da yamma kaga lazimi kenan lazimi da wazifa kenan fil khalawati lazimi wal jalawat wazifa kai zikiri kai kadai a daki kai zikiri a cikin jama'a sai sayyidina ali yace ya rasulullahi haka za fadilatu zikr wa kullu an-nas zakirun wannan ai fadilatu zikr wannan kowa ya samu duk wani musulmi kowa yana yi ni ina so ka bani abinda ba wanda ya san shi sai annabi yace ai wannan din da ka gani shi na ba matakka tsokar jikina fatimatu al-batul sai yace to in dai wannan ne ya rasulullahi ban iya ba fa kaifa azkuru ya zan yi in karanta sai annabi yace masa ya aliyu la taqumu sa'atu wa ala wajhil ardi man yaqulu la ilaha illa allah ya kai aliyu ka sani alkiyama ba za ta tashi ba matakar a bayan ƙasa akwai mutum guda da yake fadin wannan kalmar la ilaha illa allah kaga idan ka kalli wannan hadisin da kyau zaka gane ashe ma ɗan ɗariƙar tijaniya su suka hana ma alkiyama ta tsaya ka lura da kyau ya aliyu la taqumu sa'atu wa ala wajhil ardi man yaqulu la ilaha illa allah wa fi riwayatin ya aliyu la taqumu sa'atu wa ala wajhil ardi man yaqulu allah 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 yanzu da national chief imam Sheikh Usman Nusha rubutu zai ce to a ga kowa mutanen Ghana gobe kowa ya shiru kar kowa ya kira Allah can Najeriya Sheikh Dayo Usman Bauchi shi ma ya fada ya ce a ga kowa kowa ya shiru kar kowa ya kira Allah can Senegal khalifatul am Sheikh Mahmud Al-Mahi yes ya sanar imamul jama'a Sheikh Imam Tijani Sisi radiyallahu ta'ala anhuma shi ma ya sanar a ga dukkan tijanawa da dukkan yan faida can zawiyan mu na Fas zawiyan Ainu Madi zawiyan Tunus Saidi Ibrahim Rayahi zawiyan Tamasina suma su sanar zawiyan Rabat Ibn Arabi As-Sa'i
duk su sanar cewa ai shiru kar kowa ya kira Allah zakai mamaki Allah abinda zai faru sai dai ka ji kaho kai ana busa kaho lokaci ya kai لا تقوم الساعة وعلى وجه الأرض من يقول لا إله إلا الله. تو سي سيدنا علي تشي فكيف أذكر يا زين سي النبي تشي تو ونن با وجه أكي با شريعة إتا أكي مغنن تا وجه أما ونن مش غتشكي سوكا شي غتشكي يجي تشي كل قوفا يقول يجي كل تاغا يقول ويندو يجي زونا كي لدى بي أغبانا يا زونا يجارا yayi ladabi shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya rufe idan shi ya rufe ido haka yace la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah sai ya bude sai ya ce ya ali yugammit ainaika وقل لا إله إلا الله ثلاث مرات وأنا أسمعه علي كي ما رفع إيده فدي سو أكو إناجي سيسنا علي رفع إيده فدي لا إله إلا الله سو أكو ده كريفي دي بودي سينا تنبيا وي شيني علي شيني علي يا جيا بتدقى سامو سباكي ده شريعة ودريكة وحقيقة إسلام وإيمان وإحسان sai yace abun mamaki a baya dani da sauran sahabbai muna cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya san ilmul awwalin wal akhirin yanzu da annabi ya koya min wannan la ilaha illallah ala maratibi as-salas ni ma na san ilmul awwalin wal akhirin sai annabi ya ce masa aliyu ka boye wannan ba irin karatun da ake ya aliyu kallimin nasu ala qadri qulihim in za kai magana da mutane kai magana da su gurgurdan hankalinsu kai magana da su gurgurdan hankalin saboda haka wannan ba kowa bane zai iya ka duba wanda ya nazu imanin shi ya kai shi ka bashi shine sayyidina ali ya ba dan shi imamu al-hasan ya ba al-majirin shi al-imamu hasan al-basri hasan al-basri ya ba al-majirin shi al-imamu habibul ajami habibul ajami ya ba al-majirin shi al-imam ma'ruful karki معروف الكركي حسن البصري يبا الماجرين شي داود الدائي داود الدائي يبا معروف الكركي معروف الكركي يبا سرير سقدي سرير سقدي يبا سيد الدائفة الصوفية البغدادي يا أبي القاسم الجنيد دريكا كاج أصل دريكا دغنان دريكا توازو سو محمد البكري سيد أبو القادر الجيلي أبو الحسن الشاذلي أحمد الرفائي إبراهيم المتبولي أحمد البدوي ابن عربي الهاتمي أبي القاسم الكشيري ابن عطاء الله السكندري هر ياقوت الأرش سو محمود الكردي مختار الكندي عبد الله الهندي عبد الكريم السماني هر شو تجاني بيان رضي الله دم أنزل الله صلى الله عليه وسلم يبين وشو تجاني الله كرام يدا سيتشي مسا اترك انك جميع الاشياء أنا شيخك ومربيك وكفيلك لا منة لمخلوق عليك من أشياخ الدريك فأنا واسطتك وممدك على التحقيق اترك أنك جميع ما أخذت من جميع الطرق إلزم هذه الطريقة من غير خلوة ولا اعتزال عن الناس حتى تصل إلى مقامك الذي وئت به وأنت على حالك أنت ولدي حقا أنت ولدي حقا أنت ولدي حقا نسبك الى الحسن بن علي صحيح كاجا اصلن ابو شيني ابن باباي كي جاوي واذن النبي للشيخ بان يلقن الانام ويرده الحسن وهو صلاتنا على المختار خير الانام مع الاستغفار ثم براس القرن تممه لا احسن تتميم بذكر الهيلل ففاضت انوار الهدى عليه ولاحت انوار الرضا لديه ففاق في الخيرات كل عارف لغرفه من منبع المعارف سو داك زامو داكتا انا مريكي دريكان نان دا كيو كما مكولا دا رانان جمعه دين نان كاغا
manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ma min dabbatin illa wa hiya tabza'u yawm al-jum'ati illa hazain as-saqalain al-insu wal-jin to kar ka zama a ciki ya ce ba wanda ba ya tsoran ranar juma'a tun daga mala'iku halittan Allah jinsi biyu ne kawai ba sa tsoran ranar juma'a da mutun da aljani su kadai ne ba sa tsoro saboda ranar juma'a ranar tashin alkiyama ke saboda ka mu kula da waɗannan abubuwa da aka bamu mu yi zikiri shi zikiri yana gyara zuciya ne idan kana zikiri kana dariƙa karka damu wai kana samun kuɗi da yawa ko ba ka samu kana da mutane da yawa ko ba ka da su mutanen gari suna son ka ko ba sa son ka sun yadda da kai ko ba su yadda ba ruwanka da wannan ka dinga dubawa yaya wai kana ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko an ka kwanta bacci ka dinga kallon wannan idan ka ganka kwanta kana ganin shi to akwai wani abu tsakaninku da shi ka ci gaba da himma wata rana zaka gan shi a fili amma kar ka damu da batun mutane mutane wai suna son ka kowa sa son ka su yana daga cikin usul na dariqa kun san dariqa tana da asas tana da arkan tana da usul dariqa tana da usul tana da arkan tana da asas to daga cikin usulu na dariqa akwai abubuwa guda biyar wanda ake so mu kula da su abu na farko taqwallahi fi sirri wal jahr tsoran Allah ciki da waje na biyu ittiba'is sunna fil aqwali wal af'al biyayya ga sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam zance da aiki na uku al-i'radu anil khalqi fil iqbal wal idbar ka rabu da mutane ka kawar da kai daga barin su ko su zo wurinka ko su juya baya duk dai ne ko su zage ka ko su yabe ka duka guda ne shi yasa ake so ka ringa yin wani sana'a idan baka yin sana'a in suka gudu zaka bi su dole ka kira su ko dan ka ci abinci to amma in kana wani business ɗinka kana dan yin wani harkan ka sai dai ka ba su ba wai su su baka ba to in kai ne kake bayarwa in sun tafi ma za su dawo amma ka zauna baka komai to kaga in sun tafi ka yi ka bi su na hudu shine ar-ruju'u ila Allah fi sarra'i wa darra ar-rida anillahi ar-rida anillahi fi sarra'i wa darra ka yadda da Allah ar-rida anillahi fil qalil wal kaseer in Allah ya baka kudi da yawa ka karba ka gode ka yadda in ya baka kadan ka karba ka gode ka yadda in ya baka lafiya kai himma kai ibada da lafiyan ka ka gode in ya baka turo rashin lafiya ka gode ka yadda in ya sa mutane suna son ka ka gode ka yadda in ya sa mutane suna kin ka ka gode ka yadda ba haka kai waliye suka zama waliye ba sai da suka yadda da wannan dole amma Allah yayi abu kai baka yadda ba to ba za ka zama wali ba wani lokaci Allah yana yin abu imtihani ne ba wai abin zai dawo bane in ka yadda shikenan sai abin ya wuce to na karshe shine ar-ruju'u ila Allah fi sarra'i wad darra ka koma wurin Allah a cikin tsanani da kuma sauki Allah ya ba mu sa'a Allah ya gyara zuciyarmu zuciya annabi alaihi salatu wassalam yana gaya mana yana cewa likulli shay'in jila'un لكل شيء جلاء وجلاء القلوب ذكر الله لكل شيء سقالة وسقالة القلب ذكر الله الذكر أعظم باب أنت داخله لله فاجعل له الأنفاس والرأس الذكر للقلوب قوت فإن أبت منها تموت ذكري أبن تزوجي يعني إن أهنا تذكري سيتموت إن زوجي كتموت كاموت كيما yan uwa mutum abu uku ne jiki zuciya rai shari'a za ta raye jikinka dariqa za ta raye zuciyanka haqiqa za ta raye ruhinka shi yasa ake so ka san su duka idan shari'a ta raye jikinka zaka ga ka daina sata ka daina zina ka daina shan giya ka daina caca da sauransu idan dariqa ta gyara zuciyarka
zaka ga ka daina girman kai, ka daina hasada, ka daina munafinci, ka daina kita, ka daina kinibibi, ka daina kwafi, ka daina ruko. Idan hakika ta gyara zuciyarka, zaka ji da kai da kare da akuya da dutse da bishiya duka abu guda ne. Idan mutum ya samu hakika kaga ya shiru saboda ya samu sirrul mustafa wa man nala sirrul mustafa aksara sumta fa asqaituhum nahlan wa allan widadahu wa bala mudamal gafilina hakira wa qadarta ufi tilka rawda ma'arifin tarahum sukutan wal maqam mushira kalamun qadimun la yumallu sama'uhu yakunu ala al jami'il qadimi khumura saboda ka karshe abinda zan ce wasiyar da Sheikh Ibrahim yayi mana mu rike ta da kyau wanda a shugabanmu al-Sheikh al-Imam Hassan Sisi tagammada wallahi barahmati wa askana fasiya jannatihi wa jazahu Allah anil islam wal iman wal ihsan kull khair lokacin da muhadararsa a Morocco na karshe bayan ya gama jawabansa sai kawo su baitukan Sheikh radiyallahu anhu sai ce Sheikh Ibrahim radiyallahu anhu ya ce عليكم بحبل الله للعبد واسقا فناجو يناوي الذكرى نهج شكائي فإن قلت هل ذل ورد نهج محمد أقول نعم وردي لليل صفائي فما الورد إلا الذكر لله وحده تصلي على المختار خير ورائي فما فيه ذكر الشيخ أو ذكر غيره فيردي لداء العبد أين دوائي رويدكم لا تنكروا أن جهالة لبغي وأدوان وأين جفائي فقد بلغ الهادي وعدى أمانة هذا حزوه الهادون شوب دجائي سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله